yi bidiyo akan cewa ga yanda za ka fassara kowane yare a duniya. Sai na ga mutane a comment section wasu na faɗin tsohon yayi ne, wasu kuma zagi suke wawa neman followers kake yi. Duk wanda ka gani su yake nema. Amma ni a madadin in zo in ce ku yi following ɗina, ku yi following ɗina, shine sai na fito da wata sabuwar hanyar da za ku ƙaru da ni kenan hakan zai ba ku daman ku yi following ɗina. Wannan shine a taƙaice, amma zan sake mana bayani akai masu zagi za mu ci gaba da yin bidiyo insha Allah. Wannan ba zai sa mu karya ba. To bidiyon yanda za mu yi shine za ka shiga Play Store ɗinka kamar haka sai ka yi searching nan sama Translate Google. Gashi nan kana gani Google Translate sai ka yi installing shi. Gashi nan yana nan ga download kamar yadda kuke gani. Yawwa yanzu yana da installing. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani ya gama installation sai ka buɗe shi. Ni da nan na danna wurin. Yawwa. To nan da kuke ganin Angle da Faransai ɗin nan sai ka dawo nan wajen Anglen nan ne za ka sa yaren ainihin yaren da aka yo ma shi za ka sa. Ina ga Faransanci nake nema a nan. Faransai gashi nan ya kasa ma kun ga na danna. To nan kuma kun ga yanzu Anglen ya dawo nan sai ka ƙara taɓa nan. Nan ne zai fassara ma da wani yare kake so ya fassara ma. Ni yanzu zan biɗo Hausa kamar yadda kuke gani. Hausa gashi nan. To kun gani? To sai ku fita cikin wayan gaba ɗaya sai ku je ku yi capture rubutun da kuka yi capture sai ku shiga Google haka. Sai ku zaɓi ga hoto ga wanda na yi capture nan kamar yadda kuke gani. Sai ka yi koshe. Bayan ka yi koshe sai ka yi copy ga nan kana gani. Sai ka hoto sai ka koma cikin application ɗin. Na yi sauke Bluetooth ne domin ku ji yanda zai fassara shi. To gashi nan mun shigo nan kamar yadda kuke gani. Kun ga na sa rubutun da na yi copy to kuna ji. Idan har yanzu kuna samun waɗannan kiran guda biyu, kai ne mafi sa'a a Wurin samu ku duniya. ainihin Faransan ma. Kuna ji. Si vous recevez encore ces deux appels, Wannan shi ne vous jama'a êtes la Allah ku personne daina la plus zagi. chanceuse du Shawarar da zan monde. ba ku kenan. In kun zagi mutum yana da zaɓi ne guda biyu. Ina ga dama in yaye, ina ga dama kar in yaye. Wannan shi ne a taƙaice.